Manira mala zaka tarda man guma ya ci azza. To shi abba ma kunnan man lahashiba. Yan wannan. Andi kana tiri yalla bai bahana shama abta na to ku yalla kan ya vle. Man ku jamane da shar au sak zarmo kama ya bene. Man ku jamna akan bidiya. Striker, mbenjar ball, nyarjem time, alang ni goal. Nana Vita. Ne fumfon ka be miele ma. Ne zo yen piam na dumana te yule. La te kimi ka ban ya haron kum na dumana ma. Eso vile la nondo la kuri. Yiki ma. Basuru babu, ote ya pa. Take time. Domina woman amma bana kazan sugolo. Ko can matin sondolo. Awuwa ka kaban shi asa. Tana roba ka ba. Auzu billahi minash shaitanir Ka pambara. Ne zo ne so ba shanga ka ina. Ana wa so din. Jama. Jam ka tana. Ora ka jale shi ka de gunam ka dite no bwa. Mara sa an men ye shena soma. Dre no ta ba. Amanda. Amanda jama. Me ye karang manga di nyem nan ban kino wa. Do agbaji to. Do mo. Jama shi. mata fa alamu gamba. Okuto jale ni yere. Apparemment nous m'allait ce pouma sur Pialambala. Nous devons faire aller qu'apparemment pour la bima azurbiaye. Yo création c'est pour kan. Zuware ku camta ban ayan nan sha ka suna ma banna duzo baba ai bi sisare sharu na kubima ya hu mu yi ballo Mayan kalai yang tong kusi yang ka gwara dwel ma ka te chang te yang ka te bang te yang ka bang du bang goro so ka bang ten du ne sam Eyan ban na bama ninjo mpunmo tata jinane ata jinane tajina ati bama mba abama Zuwa da sun wayen dila bima nya bale. Ne sura ben no. Suna ma bi tana mi mal da shilpa. Shanya ban ka alma shil. Mais pied du man, mais pied tinye nyar shema di ko pa kyang me. La rajar. Mane sasa ma ni binya na fasa won garma. Ni di cham tinya jabu jabu. Karan yaya. Dinya ma. ten do ta wara so yu mala ten to kal ta kaka kama shi amen ku do ta ba ka bani yino ta pipi to tu ta gba ni yino pa pipi la ka ten la ba pipi de tu na ju Mine la yo ma bi agbala no to ma je won ni ta. ani ku to Ni ku ya ma ako mi ma me ni ya ma ya. So shin sale to ne biye shi to ne kan ma aya. karam furjin la ka ta za ku zuwa mi ya sawara ya zuwa ya sawara duk baya man kace ne I know that is you. I am a downfall driver. Swore. I am a downfall driver. Anytime you am body, you stand to a call for CNN. Ababu. Kapail komona isapan. Kapail komona isapan. Kana kanyin kurgu ayan kan shi ka ku kana ta gatta ka fugu ku kana
Eh? Abi ya gum sebyo. Yenya. Man ka ba shama. Ai man. What? Zuma pengu. Anda yana kan ku ka taga ka zo min yawa bi an yana bon fuara. Mr. Bobu ya mana bon kwa ku kan mun be yo ne kana ne man fu. Mani? Eh? Ai man. Kana man ka ya shama. Kan zuara. Kana man ka ya shama. Woi! Anta abami dale shaso bon bon ti pun ton mo. Eh? Atin de man ya yalle. Kampelam te ma ka ba to so. Ar for fam na zan to ni ya to shanje. Tony ya sham. Ab yirwa bla cheta ti zan to ni ya to shanje. Abla ka yiro ni stay bu be yiro. Abla. Kini mun twate bien san abla zan to. Do you go to go te ti yan bolo sham. Ko mi yiro ko da abla ni stay. Amma shifam. Kan ga shiru ka. Kwan ga atin man ya yalle. Inya na mata. Yoro mchela kubitinya. Me betara ni kurakira. Baba arafi kana farmo. Ne bola ma. Baba boy ma mi sai. Abla be mi sai. Baba kan ku bola ka bona. La ga ko ne kan be change ko ka bona ma ne misa. Ka mo kan change ko ne misa. Ma sha ba change ko ka bona misa na be. Kamu bisa anu shukuna bula da jan. Kai sasi. Kamu tu pun nami sayi. Baba ye ma an gwa mo sha ba. Ko ce sa alu bola mo ala. Kan ni ba mo so ka ba. Ngwa ni ya. An pusan a so san fere passer. De ben ya dis. Jungo be ma an pusan a so san fere ma de ben ya dis. Ai san mo kina so. Ja mo ka san san pia. Nyangu to kusan sa ayuba. Mmero cha. Mbapra. Mambe shara ye wa hati ye mata kana ya lasu. Unku larabi no. Ko ti yin ya ka mal man wesra ka bia man. An bo pa a larba za boble. Ngwai to ndar ngwanen nan. Ka ran ba lamba za boble wa ka nan ban woni. Yin ma ba ni. To dun ku wona pagan kara aku yisna pagan kara lara ko ti ya chata tadu so kala nye pa hal zo mar nya na ka bi hal zo kan la pa kara biara ala pa go do kwasala ni be mar ko kwasala ni mam bargara e kam mi twa ay mbapre nya ka banya ka abapre ni nya mama bangana ba man ku puzo kana ndara aku pamba zo man bayan ka te joma to agba ku pa ma ngba ku ka ma gba dala de ju pla ize kanye bi dwa kana ni sasma ka bi ka sasma oi so man ka ya shama hello Asha mbapro nda gba ma te de gbo yer me to aye wo cha yin wa ka labe mbapro aye wo mawa kama so mi ku yisna ka to nyere ni ne se she san la pa ka ni bi te yisna la pa ka bier me ko sa bi so to la yo ko bo pa biya ba ba furma mari yan woni ka bi manga ba to man yara man yara ai lu gum de shara ani bla gum man yara ba pra anda ku yisna ka sa zo fu pa ma gan kana Dije kama ya kan mana. Ka aya ba ka cera. Ka ya ma wo. Ma go. Ka no ya ka kabra ma wula ai mbo. Mbo wala. Mbapra ma bo de shirku yetu. Ko a kun ku to prosi ba. An kun yama mbila o dati. Oi. Oja. Torza je. I know the Chisulo. I am a downfall driver. Sure.
Masar Jumma. Oh, katanya passenger. Nagame. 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 Petro na. Petro je kaya yo. Masa ke na zo da mutu ne ka mutu ya Petro sai nan ka. Ba to na. Da zo. Ai ku ne full tank. Ka tu je Petro shell. Masa ya zo a pa ma. Kare we zo. Lo amutu wa de nyara tuwa ni yam. Lo tie me la sa me dar ki tro ma re ga de ba chang ya ba na. Oh. Anya. What they can put in a couple. Couple of young man. Come on, let me put you. What's the problem? Laura, I don't know. Don't you want to go to the town? I thought about Mas ya ba ja. I have a basket of I basket that you got to me. Masa ya jalan jalan. Jalan jalan. Nah, aja deh. Cepetan. Jadi. Masa. Itu ya. Ya, Pak. Ah, ada nang lah. Mayo kule. Ya, Pak. No kule. Yang mam. Aku tuh bangku. Yang mam. Cuma Kalau tadi jalan aku tu nak berbalau. This is the way I wanted to be. This is the mana paling ramah bahaya dalam pakai. Ini na jiyan bahaya dalam kapal. Shiswa Abi fongon number bahana tumbi bawa tahana tiang bahaya. Tokare tenang jiang atuna balba kamera yang tem. Gawa saya tumane. Nazo berkasem bum tumane. Ula masa. Ay, na sakunya mawurmi wahwaza. Sama, na. Dia bukan tempat Petro saya. Moto yang pemula. Kamu tiasa. Tisa dari gua. Engkau ada gap energy. Kamu tu hal yang pemula. Kata anda kaya tu akama yang kusa galong. Cuma ko min gata nawo so masa kutu ma. Kan cuma shi ma la za ko. Kabu asa ku nyama asa ku mandra cuma ma ba. Kajiro masa zanantu. Sana. Ka can ta tabar da kana. Ka nan ta crash. Barkomi o ko bara pla ka ba crash ko nyu ka ba kalsa. Nyamuna nyini ya shamu na abu ko ya ma. Ma dada yi kulan kaniya no chantu na mango ko ya isa nyin pa ku yi hata makazi ya man pale ya ani me sha mutune tafila kan zina business tafila zina business mana ya aba mi da wani zina business ma nyam ka to contract Nigeria supply ke pasaran ngire kiasma ba bi supply ka tamamma ka tinya du hayi ce ka pasara ma shidin ne okay aba bi shidin ne ka tinyenye bade bi chaman
magun kana yo bedang kayo ni yang paling bedang kana de dinan kasanun mai kana ente dakana abani won dal sahashana profitin jirana ma mi katamena mummun zina tamena bajamna zina bannan la pam akbana no lwami mare ashabi hazani kulu solan kannan mala ababe amabide no lware kar hanya kabalan kana de abapan de ne plan ma da kucha a plan ma ne de bien mama ya na ba bi yan san da fadda kam son shan wani sai business ma da ko buriya san da baranci an yalla ma da hawon su annan suna ko baga ko kuriyan cam ka ku ce ga so ka shaba fin ya kula da piano sama ba ka tom panazo yomo za now never you know come in now so ka succeed ai sa sha tan passion mami kan ta harfa tun ya ku yarwa kara ku zuwa gangan so ku bel nan tun na ku in wan zaman so na ka tawti ya dan wala ashe na bahiya ai sa sha tan passion business dan kun computer la no mana ba ku shi ba kamiliya yiltuma sare iram na tina ma su le pa wala ma bonzir bom ne ma bazza abe yoma na ma bazza gaja ko mamma la lo shaka sanan wani yatima mana shi yiran tishir customers mana nyawa annan ma hai wa kayon di ka bayan pa san kan su di ka bayan pa dunun lumar ga batte te bo ti shegwa na banyan so aka kunya ta so to ko yi ba haywa to ko ci ba mara ku biye TV na grada wanda aku ta gab nirwa ade na ci ko yan kora ta karata doya na ci da ta fawo ai ya abnya yana na ci mfun na ura yana na grada na uzo patara na ci ba an kum ne amen kum ne ba doko nan gaja nan gwalgar ma an kusa na ba tan nin yadda ba ma ne gab nirwa kab kan ma bitin ka fast ba man yanta ai wai ya shukuru don ya an shirya ma let's organize the chicks. Yes. Big man talk, make you come here, big man talk, yeah. Big man talk, make you come here, big man talk, yeah. People don't feel up, people don't feel up. Shave hats. Shave bats. Go Tayo. Wala kayo yun. Bapro. Ka alam yo ne yele ne ko yombo nan ba na ni yo ko yita pa ta ara yirum la Kamu na ababa may gilan ko. na biya Mami. ram bo phone ko na Phone mo. na man ka phone ka ka children ka bo Kuma man phone. Ni wa yesha. phone ka ka bo be la phone Share my heart. Really feel that shit now. And put them like wow. Wow, mommy, I didn't tell him. I so I'm like then no more great castors. Come on, Android phone. I don't know what, but the channel wants one girl. So who to the original one? Yeah. Share my heart. Come on.
Mabra. Ako mo wakatu. O kalon soma. Big man talk, make you come here, big man talk, yeah. Big man talk, make you come here, big man talk, yeah. People don't feel up, people don't feel up, yeah. People feel up, people don't feel up, yeah. Big man talk, make you come here, big man talk, yeah. Big man talk, I beg, make you come here, big man talk, yeah. People don't feel up. Mwana ikabanja. Ibanja shikamba. Aye yo. Mbo na bibi yo. Di bien so hale. Ndi ka kina na gamle. Tu de kilo. Go ya. Chama nuru bala tu. Mpula. Bibi aso. Ai. Yo. Ndame Petro. Basa. Ibanja shikamba. Bo. Mama to bibi. Bibi ala kan bacha wa. Yo do pia. To tá do Petro ya. Nan. Nada no yo vale. Ya. Ai mo. Dauso. Não para o Petro. Me pai lá. Lá ulanda tem ser batu kan. Kalisku. Zo ka teda. Oi, yellow. Oh. Yellow. Oh. Ada pimpin kak lagi. Itu. Ye kulo la. Mala. Lights bau. Itu. Sopo bula kelelo. Okay ka. Aja. So baru ya wajah. So ni jangan kayak macam apa. Wow. Oh. So mana yang problema? Kayak ini menjadi bim. Bikawo. Be. Hey. Okay. Ni banyak ada pagi lama be. Atre mina aku tahu ke kat ni. Tetap ni. Atre mina aku tahu macam ka. Wala tetap ni. So, tu ajuh landa ma. Nak kerja apa? Faham terus kaya kat nak bersau. Ada tu bagus. Wow. Nak apa ma? Lah kan sama. Why are you running? People don't feel up, people don't feel up, yeah. Big man talk, make you come here, big man talk, yeah. Big man talk, I beg, make you come here, big man talk, yeah. People don't feel up. Manager bien. Manifest. Yeah. No. Ini apa? Dan bawa merah bukan Cina. Oh. Mana jadi? Sudah kan nak kata sekarang mah.
Manager, kama mabzwana punjawa. Tunatuche sama hipa. To manifest. Manager, nacho. Na. Blocky bano poma. Iyara dam jiteula. Mama, sabar na jilba won't be to the cover shark and the manager. Yamangala India Pulokati. India. Mananya Broisa. Mabiwa mumini abubushi. Jungo kile yin chang India kapuna be na mani kile. Ni kaba ko dwa India ka ta yi. To kana tumana zabe. Oi, ba ne zura da ban. Me to atla yi. India na daban cha. Don kunya na shema. Man da daban cha hawa ne. To ba ne ko ne ne karbetan ne. Kara men shaka man sone ne mu kubelo. Zama men ba mer bolle. Shaka ba wasa hawa ba. Da saya wai wa. Alafi ka ta kan wannan we are come here for do business. To come na to no business. Yes. Because the leisure time manager the real soha. Ka haya de afarando. Farando ka bwana de ka duma. Ka san ka right. Ka tazanga de business. Kama 2 years last. Ka hano overlanta. Ka meti na party. Domin 2 years ma ta na yi sa ta zanen miyan kuluba. Ka du faranda. Faranda. De to me ben garden na ba. Te mala sa ha sai tin yin garden ta sama ne na business. Kala ni. Den ko ta. Ani duma de chakati duma ne fiela. De fulu fiela faranda ma ba fiela. The business ma da buat kasih shi fiya Maka zan apa waiting na yuran betan so abba ya na yuran betan so ni me bozura an ni to ana bam e be zuru kuna kabin da sina una katale to ama miya ni bin jarda ya ka bi ai kunne ke katin ya nan shakala sana euro to kwan chama titin ya business ma katale kan anye ya shamma faranda ma bin yele na hayar la sham inin ku yulen ya yan tuma sham kan zangaran da ma tsinya ki zan tun yan tun shewa mo ja de are sa tana no la gwani ko ka ko yara mi lo ngam da aji wala Chumba ile yung kan kato nyara milyon da yit na boy. Chumba nya international business man mun yi tama tunna kira ren da ren mun ka manager city ya tama quality ba la 5 Oi, milyon da santo no milyon da bang. La ka te. Da bang ma. So iyan kul makala be. Ai tu ska ta non ko shi. Itu sba. Ai don ko ba ma. Don ka to ko le dan pielo ngo sa ba piela ngo ko nya to tuma de danje la una rakatale kami yana kan leza ya wuri falan ga ba jama'a yallar ba wani nin yar ban ha ma na kawai tin ko ayin illa za abai kuma ya ba ma da Dicama. Ai ne inja kat nan yar yallar ba ma ta tapa mu ngahnan ne lar ba wani ko kala kala shi ya hausa kashe kan ya ni jam ya kawai tin illa za abai ya da kawai ku ne ya ga fayban tan da wani mata ne kusa ai sa kawai yawa ta ka tama Boleh mau sakam puah gana bang saya bisa.
Rachel dam mama. Mama mi ne kana kya mo tam shel bawo. Ba yeto abonni din yana. To Rachel dam mama. Kaman son kan to kula bukata ma tama. Son kan wona to solve la problem ma tama. Nan san ferla. Yalam dai duna kana to nan ka solution. Why? Mbapra no wan shir kunya gbana mo. Ya anpera. Ya yempe. Daba bahna mbapra yirfa. Ya fala yin la ko. Maya. Shanye te yile. Mbaba yile. Ayile bla. Ko kan ka che yile mo. Ma min yo bi tem sana. Wanda ku tima manan da su yile ma. Kan boy yilma bana kan na zur sam politiki to yilma velu la kama za banya yilma bana kan ba perna mi ko dun kunne na ba fa yilma bi mi ya bana ma nguna yilma ba de yilma hoy ya yanki ni ka hope nku ka duniya bukata shel ba ne mi yilma bana ma ba la amal hope bom hope ta ma karinya la wo hope na bom hope ta ma am ñene ye liga pialle to man ne gina yira so pialle yibna kama gina ma man puma ye yon mbata na yelle na paso kama nyimbo ya mo pule o yelle ma bi joshi bala dun to ye sanan na ya ara shi la tan shi ka to gon kana wo ari go gwara abu kum de bom boni bo shalu ne bo ne ra kon ma Rakon shadu ka kan yarma. La bu ma la ngom na unzo utum no tuma kar zan so. Na unzo nyama halan chan mun sabo an ban to ani bi hana min nyama ka. Kana wo na unzo to ai chan mun sabo. Ko shi la na unzo na wo. Kana wo ba abona. Ka yar kana wo ya to chamta ko le. Aci musan karban nan na wasu yin bonan shi in biya su kira zo da palma ko sarka zo ya sha ba samu square kan yawan ba na wasu yin kamata ci abubuwan tun yana ko bolna ko kwan bolan na wasu na wani yaman ma min ku cin wasan ko bolna na wasu na kan jiran tuma na wani moto kan bolan kan na wani ya da saki tamta ko kan can ta ko mana ku kwale na mutu man canan kata ya sita a mazan fa to so da ni disa ku karnyela ya ni chan wongo ma gbana ma shi yo wa gbana shi o kwan bola bashi na kama wanda abwana o shi mana shamma ka bo mbai abana ma be ko yara dan be shaka bu ta kwasa na ai to an wo no yan bola mbala sana nta bu gbana ma shi ko san gbana ma ta karan lawan yakobe to ndama to ani aku pai kal puara bala shi ansela kayam jawa na berawo baba anda gwamben yalne aitin yabu ba'al yal ba'al yawon ya musa shale mpama ka sogo habana pi ni kana kwa wannan ya fako mban kan kade kace yile mbama mi man kunyo bi kansan kan ba furnum ta tabla dan maza on kan ma ka budun kunna da fayil ma ka can demin nan magbara ma mbola shije mbeti ma sa yi ma fun sambe ya ngultan na zo sambe nya bana ma na be shakulo kada biyan malma dama ba furnum ma yi wahin nya bana ma ban fayil ma ka can din ya so ma ni kana kyan ni a fihar karmar ya ba na bin ya bana ma ni bishiyar kan le zona ta kya yule na fama ba don mun gun ma yare ne hanyar buwan lafiya ba na to ku bar tin ko kana ka babu han bar ya to ashan ko ran lapta to da zon da ko so ha ka borin ba mana
nta bo ko wa bana ma na be shi ka ye yana mo kan kana mun yala ma mu kuma na min kana ke agari domin on kunya ya to ashe ma da shi da ban yasi kayan kunya agari domin shi har ba nan tu bol malaika ko shi na ke ntuma ya ala agwado bin shan kacciya mai kan kuto bulo balle nawo to nawo mi ma bulo nyala ngo ko kutuma fure kan tumna na barsa agwado to so mai ya ya to akara banno to ngura ya nyawo ya no tara no tompam no ku jo mi la de forsa bambia la sana kami bambia bo no ku ji ya kiyama imam kulli hawa kala mala de ingil wadun dongo to apa mali wala apa fishan aba ai kunyam lajibo aba kibu da wara kana ke ta kyaf sama ka ta yinda ku soko ko kana tare ta kyaf sama ka de ka can ciyama ya ko kana ta kyaf ai pimba pamka na ke ta kyaf sama na zo ta mamman pimba ya ta malare ne no nyere kutum masahaba if you no see me no see, if you no hear me no hear, daddy yeah daddy daddy no badomia Mbaba cha kulna kana mbul okana aba okana cha kulna choko kana tini yele kan wa ga cha tino aba cha mbaba afafshan ayil bana ma ya kara zamanin nan ya su'ale aba wa pamma onna ma pam ka to ko perlo se ko so ala wa yo ana mbore a ba tande da be she ni kare be do so aba bor pa da poro de kibe no ya tawo ala de mbe chaja ka wa harshe awa biyo ni le kulti yele kare abukata mai na yin mamma de an banga yin ngashab na so kam nan na ba biyo mande ka tai ma to na din na ko de din ya kulen tin yele yin na ku dam de no shalona de kanya ban yura po zo sana ba biyo de yan pa ma ngona yin ko le den tusha de ko kulme ya abade goroma ka wo goroma o shebe shapu goroma akpanga ma ka zan bele di chile biya le sa kan ya kalle de o ma o ro kushin ma lwana ngo anya de yilma ba ni ka bara zan ma ka shele no de kushin ma ko te le ni de aben yare ni ato kana yin shi tulo na ntin yo yiro wala to aba yo kulma nin yul mana nin ya ne do hala de a kunba da mutunare ya gwar fiyar ya to a shangana te ya ku cem to inte ye kana an banga yin nan sa da ba ai ka voka nan nan gulkan ka ai kai
Ama mandeni yalma bukata imanna na unzo ne cheka so. Abba. Donc na uncle to yul ni ma. Lenni. To. Hey gala. Ay. Number ya. So sample ka. Share no ma da jama. Ka bari. Don ko sana. Kai mu ci ko borbayi. Borbayi. Zai mama ne ba. Da din na wuhun wannan ya. An ce yin ranin na tutuwa warin yan to ana buha bahalari yo can ko bukata mai. An karata nan. Amma ai dele ni yo kan na wujin Petro o kulti shirkulle ka banya. Kai kana no tin yo yirawo. Amala yi ai kai har ku cajiro har mana na koyin zamu ba rin kunan ka be shin shama ki halati ma faru da shan ha min da biyan nan gare ba a ki yin ka gohe bayan ta bi da sayan ban da to shi kunan ka to shi mai kin ma shi wannan o shi na ya dem ba wanda pom da shin shama ko to yin ya wannan ko ma shin shama a ki da kunan kai maka maran bolo Koro shirin bolo a je shi mai wo ha shi ai ya tira kwa de awon na la mu pam. I've been sleeping on my belly every day yearly. No good meal in my tummy. Nigga was so hungry. The dice keeps on rolling, rolling. Your opponents so keep on debating about you. Yeah, hold up. Farajagum, you got to work your ass off before getting the money. Keep pushing before you will be able to afford Versace, Ferrari, G&G, Gucci, Bugatti. Let it be yummy. I want my money to be rolling like a rolling tsunami. Supreme funds, supreme funds. Supreme funds, supreme funds. Supreme funds, supreme funds. Supreme funds, supreme funds. All I want is supreme funds. Everywhere I go, they calling me supreme funds. $99 in the city. Supreme funds. We want money, we want money, we want money. Supreme funds. More moolah. Supreme funds. More Louis, more LeBron, more Jordans. Supreme funds. Ferrari, Maserati, Bugatti. Hey!